Zaman tare, zaman tare. Zaman tare, fahimta a ne, a sa hankuli a cikinsa. Zaman tare, dalili ne, kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare, kamar haka ne, kowa ya wadatu da nasa. Zaman tare, alkhairi ne, kowa zai isa murabansa. Zaman tare, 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 zaman tare. Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare. Umar da Amira, ‘yan boko a gomu. Ya mu zo garge mana hanya ne? Ka ga nawa zamu biya kan kai? Ah, ba sai kun biya ni ba. Ai, ina jin daɗi in ga kanku a haɗan nan. Ko da yaushe kuna fitowa tare ni tarenku, ina jin daɗin tafiyanku. Kawai ni zan muku lif ne. Zo mu je kawai. Mun gode. Abokina, ya ake ci? Allah, alamin cajan ka. Ai, ka san ba na yau caja, ba mu fito da shi ba wannan. Shike nan aito, haka ba da amfani. Kamar ya ban da amfani, don na ci ban da caja shi ne ban da amfani? To, ai, ka san mu balan mu ne da dole sai da mu. Me yasa kuke irin haka ne?
Umar. Umar kullun ina jan kunnanka akan Safwan. Ka kika rabu da Safwan din nan wai kai baka san abokai suna da hatsari bane. Baka jin magana da Umma take faɗa maka ko? Ka san kullun sai ta ja mana hankali akan abokai saboda suna da tasiri wurin gurɓata rayuwar mutane. Ba za ka iya magana ba saboda ka girma? Min yi kai ɗaya da ni da kai yanzu kenan in ma na gaya maka magana da Umma ta faɗa ba aka ji ba tun da ba Umman anan ko? Allah ya kyauta miji. Zaman ta'ari alkhairi ne kowa zai isa mun rabansa. Ka gani fa ba da kai shiga class ina ga da ku abin da zan yi. A to lahiya lau aiki. Aha. Zaman ta'ari. Har ni Umar ina mai magana zai wuce tafi saboda sun shirya da Amira. Ta ba ko ka ba ne wani a gure na ni. Dan ne rayuwa ni kadai mai a ci. Aufa ai mata. Ki ataina. Kin ga ba ruwanki da ina ina. Kawai ne ki ga min da yake zanzan same ki. Ah, daidai inda kike saboda wata ne ta kusa daukewa. Sun zo same ki a daidai gurin. Okay, to gani nan zuwa. Zaman ta'ari fahimta ne a sa hankuri a cikin sa. Zaman ta'ari dalili ne kowa da irin ra'ayin sa. Hello, wai kina ina ne? Ina ta kiran line kitin da zo bai shiga. Kamar ya tana ina. Kai din kana ina? Aw. Umar kai ne? Eh, ni ne. Tun da zo ina jiran ka inda muka saba haduwa. Ka zo mu tafi picnic kowa ya tafi. Kuma karfe 3 za a fara yanzu 3 tayi. Ka kawai ka je kawai. Ni gaskiya akwai abin da zan yi. Kawai sai ka dawo. Sanima dan halak ne.
zaman tare zaman tare. Bayan duk shashare ne kake biskit din ma sai ka min rowa? Kai har ka manta abin da kai mu? Abin da nama ko abin da kai ka min? Ka manta ina tsaya bakin ka zo ka wuce saboda ka shirya ta yar uwarka? Amma ba sai na tsaya har gaisawa muka yi na faɗa ma gaskiya kafin mu wuce. Zamanta are fahimta ane a sa hankuri a ci. Zaje ba zaje. Yare. Yare. Allah ya ji kini a kai ko wajiya ma ku taba taban magan ku a wajen picnic din ba. A ba sai kai ma ka san big boys ba sa zuwa karamin picnic. Oh yeah, ya rayuwar. Wai ni ku Amira kin yi assignment din nan? Kin ha sani mai da su ya zo ya mutu. Kai ki bari dai kawai Allah ya sa mu dace. Safwan. Safwan. Amira kin ga Safwan ya wuce bai mana magana ba ko dai fushi yake da mu? To na ruwana da fushin sa ne shi fara har ƙarshen rayuwar sa kai ne. Sai kika damu. Safwan. Safwan. Safwan, kai hakuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi zan maka bayani. Wani bayani zaki mu? Dan kin hada ni fada da aboki. Wani abokinka kuma kamar yana hada ka fada da abokinka. Wani abokin na ku bayan kuma jiya sakamakon ina ta jiran ki. Duwan layin ki bai shiga. Ki kira ni a waya. Dai na bace na mai masifa. Ya kashe wayan sa sakamakon haka ma duk cikin mu wanda ya je cikin gashi yau na mai magana ya ma ki kula. Okay, to shikenan kai hakuri in Allah ya yarda zan je in samu Umar a yanda zai fahimta. Yaushe zaka hada mana fita na musamman da ni da kai da Umar da Amira dan mu je mu dibe wa juna kewa. Amira kuma? Me yasa hadda Amira? Bayan kin san na tsare. Safwan, me tace matsalarka da yata Amira? Amira ba ta da sabga da kai, karatun ta gawa take. Hope dai ka san da cewa ba komai ka sani ba. Ta kuma ba komai ga mata ce ka sani ba. So don't just worry, time shall tell. Zaman ta are fahimta ane a sa hankuri a cikin sa. Zaman ta are dalili ine kowa da irin ra'ayin sa. Zaman ta are. Wai ni ku Amira kin san cewa Safwan da Umar sun yi fada ba sa magana? Madalla, ni da ma bana son mu'amala sa da dan uwa na. Me yasa? Safwan din yana da wani aibu ne? Okay, sorry. Ashe fa ke suita dinki ne ko? Ai na manta. Haka dai kika ce. Magana ta gaskiya. Ba boye-boye Umaira. Safwan yana da matsala. Kin ga shi mutum ne wanda baya mai da hankali akan karatunsa. Kan ba shi da siri. Amma ai naga kullun Safwan yana zuwa makaranta kuma yana shiga aji. Da yake shiga ajin ai ba wani abin yake tsinanawa a ajin ba. Iyakacin shiga aji ne kawai. Amira wallahi kin fiye gardama Amira. Haka ake rayuwa fi sabilillahi dan Allah Amira haba. Wace me yasa Humaira in dai abu ya shafa Safwan ba a burge ki? Ke kin fi so kawai ai miki ƙarya saboda kina san shi? Wani ku sai dai mu samu matsala amma dole mu faɗi gaskiya. Ha kawai mutum ba shi da abin arziki kuma sai a ce a koye. Allah dai raba shi da Umar ni wallahi ba na san mu'amala su ke kuma sai dai ki hakuri matsayin kawa ta amma fa zan dinga fa. Zaman ta are fahimta ane a sa hankuri a cikin sa. Zaman ta are dalili ine kowa da irin ra'ayin sa. Zaman ta are kamar haka ne kowa ya wadati da nasa.
Zaman tare. Zaman tare. Hakuri idan Allah Humaira ki yi hakuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi ba da gangan nayi miki ba baki fahimce ni bane. To me a wurin? Eh Amira, bayan kin sani saurayina kuma daman shi ma ya sane ki. To ni yanzu ya zan yi sai na hakura da ke tunda ba za ki zo kin mu je mu same shi ku sasanta ba. Ni wallahi ban san ya sane ni ba. Allah ya baki hakuri mu ji. Shi ma bai san kin sane shi ba. Mu ji. Ni ba ni da wata manufa amma gaba ɗaya kin kai zaki har da fushi wai a cikin da nake da kai kina kallo na amma ni ba fushi nake yi da ke ba kin ma gaskiya kin san ai abin da kike yi ba kya kyautawa. Ba za ku fahimci wani abu bane amma wata ran za ku fahimta. Idan na kalle ku na kan tuna lokacin da na yi rayuwar makaranta ina kamar shekarunku kuma ina so ku sani wata rana da kanku za ku zo ku ringa tunanin irin wannan rayuwar da kuka yi kuma ku ringa tunanin kuna so wata rana ku zo ku yi ta kuma za ku kewata amma lokacin ya riga ya kure girma ya kama ku ba yanda za ku iya yi ku zo ku yi wannan rayuwa. Don haka ina so ku sani dole ku yafe wa junanku, dole ku daina rigingimu a tsakaninku, dole ne ku haɗa kanku don ku cimma burinku a abin da kuka zo nema na karatu. Domin ina so ku sani idan ba mutuwa ko kuna so ko ba kwa so wallahi akwai rabuwa. Wata ran sai kun nemi kanku gaba ki dai ba ku tare. Insha Allah malam za mu yi amfani da wannan shawarar taka kuma za mu dauke ta. Safwan, dan Allah ka yi hakuri ka yafe min kaji. Ba komai yaro, ni ma ya kamata na nemi yafiyar ki ki hakuri. Kawata, ki hakuri dan Allah ki yafe min kan kullatar ki da na kin ji. Komai ya shige kawata ba komai. Safwan, ka ba Umar hakuri kaji. To shi ya kamata ya fara mai magana, tunda ni ne babba. Ni da kai waye fara bata wani rai. Dole sai kun yi hakuri da junanku. Kuma dole sai kun yafe wa junanku. Domin Ubangiji Allah ma muna saba masa. Kuma mu daga hannu mu rike shi yafe mana. Ku yafe wa junanku. Ku cire waɗannan gaba da take cikin zukatanku. Ku zauna ku nemi iliminku don shi ne gishirin rayuwar duniyarku. To shi ke nan, ka yi hakuri. Kai ma ka yi hakuri. Na ji daɗin wannan fahimta juna da kuka yi a tsakaninku. Wannan abun ya min daɗi. Don haka ku tashi gaba ki duk ku koma aji ku ci gaba da karatu. Ku ci gaba da karatunku. Don Allah ku tsaya ku mai da himma da kima a karatunku domin iyayenku ne suka kawo ku kuma suna kashe muku kuɗi. Ku ji ku ci gaba. Na gode. Zaman tare fahimta ne a sa hakuri a cikin sa.
zamanta are dalili ine kowa da irin ra'ayinsa zamanta are Oh, wato. Yawwa, Hajiya. Kin tabbata duk list din da aka bayar an sasiyo kayayyakin ku? Aba Alhaji. Ai duk abin da ka riga ka sani a cikin gidan nan komai siya nake. Tunda na san cewa ba za mu sake samun wani kuɗi ba sai wani watan kuma. Komai na siya. To, haka yake. Na siya komai insha Allah. Hello? Hello? Lafiya? Me ya faru? Ka gaya min mana. Zaman tare Thank you.